Jinjina ta musamman zuwa ga prefe na mata mai. Jinjina ta musamman zuwa ga gouverneur na Damagaram. Jinjina ta musamman zuwa ga ministre de la santé na ƙasa gaba daya. Fami, wannan shi muke ce ma mulki saboda iya shuraren kukan talakawa. La fami, wato garin da aka hito shekaran jiya ana korafin cewa ana buƙatar mace likita. Gwamnatin mu ta ɗauki matakai biyo bayan bidiyon da aka yi da kwana ɗai na biyu likita hatta isa da haka labaran suka iso gare mu. Don haka muna jinjina mu gwamnatin mu, muna jinjina ma wa'annan jagororin na jiha ta Damagaram, tun daga prefe na mata mai zuwa gouverneur na Zandar har a iso ga ministre de la santé, da ƙarshe jagora na ƙasa gaba ɗaya président de la république général Dramé Abdourahmane Tchani, chef de l'État. Famille, la lutte continue, la famille. La lutte continue.